Haba yaya, sai ka ce ni ba matarka ba? Komai ne ba na burge ka. Ki dalla malama ki mun shiru da Allah. Kin zo kaina kina ta gaya min wasu maganganun banza. Kar ki kuskure ki ce zaki zo ki dinga bin wani ihu a kaina. Zan kwakwada miki mari wallahi. Dan Allah mijina, ka yi haƙuri ka yafe ni, na san na aikata babban zunubi, na ɗaga muryata akan mahaifiyarka, ka yi haƙuri. Hafsa ta fi ki komai domin ita Hafsa ita kadai nake kallo a matsayin mace. Kar ki kuskure ki ƙara min irin wannan magana fa. Ke uwa ce, ban taba jin ba haka ba a cikin zuciyata, ki yi haƙuri don Allah ki yafe mu, na san na yi kuskure abin da na miki. Ki tashi ki fice min nace ko ba ta jin Hausa ne? Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin san ba halinta bane. Shirin shedan ne. Wato kana goyon bayan matarka kenan ko? Haba umma, ya za in goyi bayanta? Ani na kowa ganin laifinta. Kuma ni yanzu albishir din da zan miki, na samu mata aure. Baka taba min ƙarya balantana ka yau dare ni. Me yasa ka fara yau? Ƙanwar Lawan ce fa, nan na bayan layi, gidan nasu fa nan kusa ne. Ai duk da haka bai kamata a bata za ta tafi haka kurun ba. Ko kuɗin mashin ne a dan bata. Bere gida. Ina kuma za ka? Wannan abun ne na biya dan abun nan ya shi. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa.